ba na shigo gidan nan ne saboda kai ba kuma abin da yasa ban kula ka ba baka cikin lissafi na wannan maganar ƙarya ce ina cikin lissafin ka cikin dare ko rana daga nan har na bar gidan nan ba za ka saki samun zaman lafiya ba ko ga ya masa madugun ya iso kururuwar maza sa gudu ne yake sa maza su yi gudu ko kuma mu rage wayansu aikunan da suke waje magani ya kitanka fada masa madugun ya iso kururuwar maza sa gudu ne yake sa maza su yi gudu madugu madugu ya akai dan renin hankali a ce wai wani ya zubar da abincin yan dakin duhu waye wannan wallahi sa na ji labari amma sa ai ya girbi abin da ya shuka dan jikin sa ya gaya masa sosai sosai na so a ce ina gurin wannan abin ya faru dana mai izaya da hukubar da bai taba gani a rayuwarsa ba naji an ce yaran mara kunya ne wai shi ana kiransa da suna madugu ko sa ai ba za a yi haka ba ai tunda mu muna nan ai kai ba sai ka hukunta shi ba kuma duk da haka na ja mai kunne akan cewa duk lokacin da ya ƙara aikata laifi makamancin wannan ba ma shi ba wallahi sai na mai horo mai tsanani dan a dakin duhu zan kai shi DSP ya ce a sanar da kai har yanzu suna nan suna kokari akan wannan takardun filin idan an samu zai sanar da kai sannan ka da zuwa dan leken asiri mansur kwallon shege